abun kunya at his highest order, wai a ce wai sojoji. Ba a taɓa gwamnatin da ta zuban ma soja mutunci ba irin wannan gwamnati. Soja ya zo ya zauna, kai da aka yi training don ka ba 'yan ƙasa kariya, wai ɗan ta'adda ya zo da jigida da wasu makamai, wai da kuma kaya irin naka, wanda ni yau in zan sa wando sai a kama ni a ce a na sa kayan soja, ni ba soja ba. Shi mai yasa ya zo da jigida da bindigogi, wai an zauna za a yi sulhu, sojoji na zaune, 'yan ta'adda na zaune, wai za a yi sulhu. Wani irin abin nan ne wannan? Me ya amfanin soja? Ina amfanin soja? Sannan waɗannan mutane da ake cewa wai minista babba da minista ƙarami na tsaro, kai ni I doubt, ina fa tunanin ko cadet ma ba su yi ba rayuwarsu na secondary school, ko cadet ko scout ba su yi ba. Sannan wannan al'amari, wani shugaban ƙasa ya yi raising agitation, yake cewa Faransa tana baiwa 'yan Boko Haram makamai. Ya ambaci wasu base, ya ce a wuri kaza akwai base na turawa, a wuri kaza akwai kaza, a wuri kaza. Shin NSA me yasa ya fito ya yi soki burutsu kawai? Me yasa bai fito ya ma 'yan ƙasa bayanin da ya kamata ba? Sannan kar ku manta, wani senator daga America ya fito ya wannan bayani, ya ce su ɗin nan su suke empowering Boko Haram, abinan ISIS da sauran ƙungiyoyin nan su suke bayani. Wani mutum daga cikin majalisa nan ya ɗanyi kaman a kore a share karari, zai tada magana, ka sake ji magana ta tashi. To ina muku bishara ku sani, Allah subhanahu ta'ala bai barin al'amari haka, ko muna raye ko mun mutu, wani lokaci zai zo a wannan ƙasa, duk mutumin da ya rike matsayi matukar bai yi adalci ba, Allah zai fito da wasu mutane Allah da sai sun dinga bin 'ya'yansu suna yankawa kamar raguna. Za a yi wannan a wannan ƙasa. Ina gaya muku wannan magana. Suna gani suna da dama yanzu, suna da abin da za su yi, su tsaya su sa ƙasa akan turbar da ta dace su ajiye, ba su yi ba saboda suna da dama. To tarihi ba zai yafe musu ba. Duk mutumin yanzu Saddauna da kaji ana magana Ahmadu Bello ya yi kaza, yaron shi idan kaga yaron shi sai kana ganin kamar kaga wani yaron tabi'i, saboda babansa ya yi abin da ya dace. To Allah subhanahu wa ta'ala ba zai bar wannan al'amari ba, da ikon Allah.